Haka muka saba, haka muka iya a cikin shirin dandalin taurari. Ka wanda kuke gani gashi mun shigo ɗakin ɗaukan shirin dandalin taurari, wanda a yau za mu tattauna da yaro matashi wanda yake da sha'awar ɗaukan hoto, wanda professional photographer ne, kuma yakan yi fina-finai irin na fastoci na fina-finai na jarumai maza da mata da ƙayataccen abubuwa. Ahmed, me za ka ce jama'a? Jama'a, assalamu alaikum. Barka da warhaka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi a dai wannan lokaci na Ramadan. Ku biyo mu cikin shirin dandalin taurari, ku sha.